An tambayi wani attajiri a ƙasar Amurka cewa wane hanyoyi ne mutum zai bi domin ya sami nasara a rayuwa. Sai yake cewa wato hanyoyi guda biyu ne wanda mutum zai bi domin ya sami nasara a rayuwa. Sai yake cewa hanya ta farko ita ce me? Ita ce decide exactly what you want. Cewa wato mutum ya fara tunanin ma menene ainihin abin da mutum yake buƙata a rayuwa. Menene abin da kake buƙata ka cimma a rayuwarka? Wato wannan wani abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, kuma wanda duk wani mutum wanda yake so rayuwar shi ta ci gaba ya kamata a ce ko da a ce zai ɗauke ka shekara ɗaya ko shekara biyu ka gano wannan amsar cewa me kake buƙata a rayuwarka. Ba yanda za a yi a ce ka cimma burinka idan ma baka san wannan burin menene ba. Kuma da dama daga cikin mutanenmu suna fama da wannan ciwon. To da dama idan ka tambayi mutum meye burin shi a rayuwa, wani sai ya ce maka shi babban burin shi a rayuwa shine kawai ya ji daɗi, wato ya zama happy. To happiness shi ba guri bane, wato ba goal bane wanda za ka yi achieving nashi. Saboda haka dole ne sai ka tsaya a rayuwanka ka gano wani abu ne kake so ka cimma, saboda you cannot hit a target that you can't see. Kai ne aka baka kwari da baka aka ce ka harbi wani wuri, kuma wannan wurin baka san ma ina bane, to ta ina za ka fara? Wannan yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa, kuma duk mutumin da yake so rayuwar shi ta inganta dole ne sai ya san menene wannan abun wanda yake buƙata a rayuwar shi, menene wanda yake so ya cimma. Kuma wannan abun shine zai baka damar ka samu nishaɗi da kuma ci gaba a rayuwanka idan kana bibiyar wannan abun da kake so ka cimma a rayuwanka. Amma idan baka da wani abu a rayuwanka, kai burinka shine kullum kawai ka tashi da safe ka ci abincin safe, ka ci abincin rana, ka ci abincin dare, ka kwanta kai bacci, shine burinka, to wannan burin naka za ka same shi. Kullum zai zama cewa kawai za ka tashi ne ka ci abinci, ka kwanta, ka tashi, ka ci abinci, ka tashi. Wannan shine babban abin da kowanne mutum ya kamata a ce ya sani, kuma ya san menene wannan abu. Sai yake cewa abu na biyu shine determine the price that you have to pay. And get busy paying that price. Duk wani abu wanda kake so ka cimma a rayuwanka, dole ne wato akwai wasu abubuwa, akwai wasu ƙalubale wanda za ka fuskanta a rayuwa. In dai wannan abun wato abu ne mai muhimmanci sosai a rayuwa. Saboda ba yanda za a ce, inda a ce wani abu ne wanda ba shi da muhimmanci, to da kowa ya samu wannan abu. So dole akwai wasu abubuwa wanda za ka hana kanka yanzu saboda gaba ka samu nasara. Akwai wasu abubuwa wanda sai ka yi su kafin ka cimma wannan burin naka. Dole ne ka san cewa ka tsaya to ka lissafa, shin wannan burin nawa da me nake buƙata, da me ya kamata na yi kafin na ci masa. To kuma kullum ta rana zamanto cewa kana yin wannan abun wanda yake zai baka dama ka cimma wannan burin naka. Kullum ta rana zamanto cewa kana yin wani abu wanda zai baka dama ka cimma wannan burin naka. Akwai wani gwamna a Najeriya wanda tsohon gwamna ne, wanda gwamna ne na Cross River State, wani state ne a Najeriya, a kudancin Najeriya. Sunan shi
Professor Ben Ayadi, Prof Ben Ayadi. Wato wannan mutumin a lokacinsa duka bai kai, ina ji kwanan nan ya sauka daga kan mulki, amma duka lokacin da ya hau kanmu wannan mulkin nasa duka bai kai shekara 50 ba. Shine mafi karancin gwamna a lokacinsa, mafi karancin gwamna mai shekaru a lokacinsa. Akwai wani ɗan jarida da ya zo yana tambayarsa cewa ya aka yi ka zama gwamna a wannan karancin shekarun naka? Sai yake ce masa ai shi ya fara tsara yadda zai zama gwamna a rayuwarsa tun yana shekara 9, yake tsara ya za a ya zama gwamna. Saboda haka ya zama farfesa a shekara 30 da wani abu, ya zama sanata a shekara bai fi 40 ba, ya zama gwamna a shekara 45. Saboda haka dole ne ya zama cewa tun kana matashinka ya kamata a ce ka tsara wa kanka rayuwa, nan da shekaru kaza me nake so na cimma, nan da shekara 2, shekara 5, shekara 10 me nake so na cimma, kuma ya zama cewa kullum kana aiki domin ka cimma wannan burin naka. Idan kasuwanci kake yi, a wannan kasuwancin naka me kake so ka cimma, dole ne ya zama cewa ka tsara abin da kake so wannan kasuwancin naka yi maka, kuma ya zama cewa kullum kana aiki domin ya zama cewa ka samu wannan abun wanda kake so ka cimma a rayuwanka.